Labari na zango na uku akwai cakwakiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da zuwa wannan channel tamu mai albarka. Domin ci gaba da kallon shirye-shiryenmu ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Kamar da yadda kuka sani shirin labari na Arewa 24 gidan talabijin na Arewa 24 sun dakata da haska shi sakamakon season wannan kashi zango na biyu ya ƙare. Sun tafi hutu ne suna kirkiran wani zango na ukun. A lokacin daukan wannan zango na ukun nan ne dai a ciki aka yi postin na hoto Malam Aminu Saira ya yi postin ɗin wani hoto da Presdo da Sumayya. To hakan yana nuna labari na akwai cakwakiya na gaba kenan. Labari na kashi na uku akwai cakwakiya sakamakon Presdo ya dawo wurin Sumayya. Ko ya za ta kaya, shin sake shi aka yi ko kuma fito kwato waye ko kuma manakisa aka yi babansa ya cire shi? Oho, to abin ne da ya kamata muke so kuma ku sheka mana shine kuma ku turo mana ku ga ku fara mana me kuke tunani akan shin fitowa yayi ko kuma kwato ko kuma gudowa yi ko kuma cire shi akai ko kuma a'a Sumayya ta daina son mu Lukman ta dawo kan Presdo ko kuma yaya ne dai abun. To ba za ku iya turo sakonninku ta kasan comment ku sa comment ku shiga comment ku turo daidai cintacen ku. Mun gode.